Duniya tana da ban mamaki, wai na kayayyakin yin kushaka da sun motsa sirrin zakin ina alfahari da waka. Allah ka sa daɗin ɗaukaka na samu, da an kira sunayen mu a jingina yau ake yi gobe sai labari. Karkara ba ta kai da safe, mai bukata sai dai yayi sauri. Lokaci ni dai na san ba